Kujadai bidiyon Hafsat Lawansi ya kara fitowa ita ma tsirara abin ya kazanta ya fi na Babiyana nayi da na sanin ganin bidiyon nan da aka tura min na rantse da girman manzon Allah abin yayi yawa fa shege da hauka wai mata wanda duniya kuke nema a banza ƴan ku zafa suka sheku Allah yira nan gaba idan suka taso suka tsinci wannan bidiyon na rantse da Allah a yayin da naga bidiyon Babiyana tsirara ai wata sai naga idan ba na Hafsat ya fi kazanta ba kada Allah ya sa in ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsirara ai wa mahaifiyarki kina bude cikin ki kina abubuwan da ba su dace ba kin tura wa ga tsinan ne mutsiyaci la'anan nan Allah ya saki wa mutanen duniya wallahi duk wanda ya saki bidiyon nan na Hafsat tsirara Allah ya tsine maka albarka wallahi tunda nake ganin bidiyo tsirara har na mata sanata ma yana ga ko shi wannan din lafula ne akan na Hafsat Lawansi Hafsat wata duniya kike nema waye ya ci amanar Hafsat haka Allah ya tsine maka albarka wallahi wallahi kazanta ta yawa tsiraicin yayyawa abin yayyawa ce yake da hauka wallahi mu gaya wa kanmu gaskiya kafin ƴaƴan mu su taso su gaya mana su babban ka muku ka su kashe ku Allah hira kun ga bidiyon kuwa kan fura uba to aini a wannan shekara ma ban ga bidiyon da ya tsiraicin munin tsiraici irin na Hafsat ba saboda gwara Babiyana ita kadan kadan ne ke ku Hafsat ya kai awa 20 kina abu daya miliyan nawa ya baki Allah ya tsine maka albarka wanda kai mata wannan tozarcin wallahi Allah ya da baka gama da duniya lafiya ba tsiraicin yayyawa ga ba ita